faɗa ka kare mutuncin ta duk da kafi kowa kishin ta ka kula da kulawar ta ka tallafi gazawar ta. Aisha umma na yi taron shagalin biki ga amarya Amina ango Musti MB yau ina yin murna. Da yau na ɗauko ga amarya ga ango tilas ne in ya ba mu kukun ya ango kai ina masoyan Amina da Musti ganga zana doko ku juya ku rawa ku dan tattaka dan masoyan ku sun zo gani ni ma MD mai waka ne bai girma zana soko kaminan laga ambata Musti tilas a yau in ya murna. Zan ɗan yi tsokaci na san da iyaye da yan uwa ai za su so su ji muna ta farin ciki waɗansu na kicin kici suna can sun ware gefe suna ta bakin ciki to Amina ki saurari bayani na ki kula da mijinki ki kira shi da habibi na idan kun samu sabani da shi ki tuna tuni na hakuri na maganin fitina da shi ne fitila to kai ma Mustapha a yau mun haɗu mun faɗa ka kare mutuncin ta duk da kafi kowa kishin ta ka kula da kulawar ta ka tallafi gazawar ta. Aisha umma na yi taron shagalin biki ga amarya Amina ango Musti MB yau muna yin murna. Yau ilahu ya lamunce Amina ke kadai ake kwatance ranar bikin ki mun fito dagwas muna farin ciki abun gwanin birgewa maza da mata an ci kwalliya ana ta murmushi farin ciki mun ga jabo haiwa sarki ne waka har ma na taka dan uwanki na ta motsawa farin ciki bakin ciki ki damke addu'a aure bauta ne sa'anin ki yar uwa. Mustapha ango na amarya ki bashi soya baki soya magariya auren sunna akai ba ƙarya kurke junan ku babu hamayya sadik nake estorai na zotiya kumariya Amina Mustapha kun yi zama na lafiya. Aisha umma na yi taron shagalin biki ga amarya Amina ango Musti MB yau muna yin murna. Amina angon ta Mustapha yau ku ne gaba baitika ne don ku nake wajen ku
na zo waƙi ma sai nan gaba. Yan uwa masoya sun yi murna ba za bar su a baya ba. Ango amarya aure ibada ne za ku samu riba gaba. Ya mutan gari suna ta murna waɗansu ma ba ku san su ba. Ba ku san su ba. Hajiya Aisha umma na yin taron shagalin biki ga amarya Amina ango musti yan biyu muna yin murna. Shawara gare ka ango ka rike Amina. Karka bar ta yi kuka a gidan ka za ta zauna. Gaci ta zama matar ka tana ta nuna murna. Yan uwa abokanai sun zo suna ta yaka murna. Allah ba ku zaman lafiya ku yau zaman amana. Mustapha da kai da amaryarka Amina yau ranar ta. Hajiya Aisha umma na yin taron shagalin biki ga amarya Amina ango musti yan biyu muna yin murna. Komai idan zana yau sai na sanyo Allah ya shi ne mai bani yau da gobe karan sarki daya. Fuskali na zo da baitukan da zana yi wa amarya da angonta. Mustapha ango Amina amarya Allah ya bada zaman lafiya. Wake ya fi da salon kafiya. Amarya ina kike ina angonki. Amarya ina kike ina angonki. Allah ya bada zaman lafiya. Hajiya Aisha umma na yin taron shagalin biki ga amarya Amina ango musti yan biyu muna yin murna. Zanami ka sabon gaisuwa gun uwar amarya da ango. Gayayyen ango amarya tilas a yau ni na yiwo gaisuwa. Wannan ango amarya kuma gare ku zanyo gaisuwa. Ƴaƴan ango amarya tilas gare ku kun zamto kewa. Gawayen ango amarya kuma ba zan manta da ku ba. Gaisuwa kawai yau nake yi. Hajiya Aisha umma na yin taron shagalin biki ga amarya Amina ango musti yan biyu yau ina yin murna.